Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da yau, barka zai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Wannan bidiyon yau da za mu yi zai yi magana ne akan yadda za ka yi chatting a WhatsApp, ko kuma in ce za ka yi chatting a kowane wuri, a kowane irin chatting ne da kowane kalan yare da kake so a duniya ba tare da kana jin wannan yaren ba. Kamar yadda kuka sani, a kowace waya ta Android, ko kuma in ce wayar Android, ka riga ka san akwai abin da ake kira G keyboard. Wannan G keyboard ɗin yau da shi za mu yi amfani domin mu nuna muku wasu abubuwan da za ku iya yi, ku yi amfani da shi ta wannan keyboard ɗin. Idan ka yi amfani da shi, za ka iya yin chatting da kowane irin yare da kake so ba tare da kana jin wannan yaren ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in shiga in nuna muku yadda abin yake. Amma kafin haka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora su. Bari in shiga in fara nuna ma domin ka ga yadda abin yake. Yanzu misali, gani zan shiga WhatsApp ɗina kamar haka. Yanzu gani na shigo WhatsApp ɗina kamar haka. Ina son in yi chatting da wani, misali, bari in ga wanda zan iya shiga in yi chatting da shi. Yanzu misali, kamar wannan da zan shiga, misali ina son in yi chatting da shi amma baya jin Hausa, ko kuma ya turo min saƙo wanda yake ba da Hausa ba. Ƙila ya turo min da Faransanci, ƙila ya turo min da wani yare dai wanda ban ji a duniya, wanda ni kuma ban san ta yadda zan maisa ba, ko kuma ina son in yi masa yaren wannan ƙasar ba tare da ina jinsa ba. Abin da zan yi kawai shine zan zo, idan ka diba nan za ka ga alamar G nan kamar ta Google. Wannan alamar ta G keyboard kenan. Wannan alamar ita ce za ka taɓa kamar haka. Kana taɓa ta kamar haka, za ta ɗauke ka zuwa wannan wurin. Tana ɗauke ka zuwa wannan wurin. Abin da za ka yi shine, ga wuri nan da aka aza alama ta translation, ga ta nan G da wani ɗan rubutun abin nan ciki, sai ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta kamar haka, za ka ga akwatunan sun koma gida biyu. Ga wani akwati a can sama, kuma ga wani nan a can ƙasa. To wannan na ƙasan shine za ka rubuta abin da kake so, sai translation ɗinsa a G keyboard ya yi ma translation ɗinsa, ya fitar ma da translation ɗinta a wannan akwatin na sama. To ya za ka yi haka? Da farko dai shine za ka zo nan, wannan baƙin da kake gani inda aka rubuta wannan, shine za ka sa yaren da kake so ka yi rubutu a cikinsa. Yanzu misali, ina son in yi rubutu, bari in ce da English nake son na yi rubutu a wannan wurin. Na taɓa English, gashi ya fito. Nan bari in taɓa misali, so nake idan na yi rubutu a yi min translation ɗinsa ya koma da Faransanci. Ya zan yi kenan? Sai in yo nan ƙasa. Misali, in duba French. Yawwa, ga French nan, ina taɓa shi haka. Watan duk abin da na rubuta nan da English, to zai fito nan da Faransanci. Kaga misali, kamar ina so in ce ma mutum, in yi ma wani magana, ina so in ce mai how are you? Bari ka gani yadda abin zai kasance. Ba network ne shi yasa, network ɗinmu yana dawowa zai ci gaba. Yawwa, ina yin haka, na taɓa nan, na rubuta gashi, na yi how are you? Na rubuta na rubuta how are you kamar haka. Ga nan kaga a can sama ya rubuta mi kamar sa ba. Ina dannawa haka, kaga mi na yi masa magana da Faransanci. To misali, shi ya yi min magana da Faransanci, ya mayar min da Faransanci. To ni na yi masa magana da Faransanci, shi kuma ya mayar min da Faransanci. Ya za a yi ni kuma in gane abin da ya rubuto min? Shine sai in sake yin yanda na yi a baya, in koma kamar haka, in danna alamar wurin translation. Wannan rubutun da ya min, in danne shi kamar haka. Ina danne shi kamar haka, kana taɓa waɗannan ɗiggan guda uku, za ka ga inda aka rubuta mi copy.
Kana yin kwafin wannan rubutun, abin da za ka yi shi ne sai ka zo ka taɓa wannan wurin na translation, sai ka danna haka, kana dannewa sai ka aza wannan kwafin rubutun ka kamin ka yi wannan, abin da za ka yi shi ne sai ka canza wannan wurin. Misali, nan wurin ka mayar da shi French, kamar haka, shi kuma nan ya koma English. Yawwa, nan ya koma English. Shikenan sai ka je ka danna wannan rubutun kamar haka, kana danna shi kamar haka, ka je ka yi kwafin wannan rubutun, kana zuwa ka danna wannan wurin daidai wannan akwatin, ka danna shi kamar haka, kana danna alamar wannan haka ɗin, kaga shikenan zai iya yi ma translation ɗinsa ya koma Faransanci. Ina to ban canza wannan English ɗin ba, ya koma French. Yawwa, nan kaga nan ya koma French, nan ya koma English. Sai ka danna rubutunka kamar haka, kana danna shi, kaga nan ya koma how are you, nan na sa da Faransanci, nan ya koma sama how are you. Misali kenan, idan shi ya yo ma saƙon, sai ka danna kwafi. Idan ka danna kwafi sai ka zo nan ka danna wurin translation ɗin, nan sai ka canza, ka sa sunan yaren da ya yo ma da shi, nan sai ka canza ka sa yaren da kake so a yi ma translation a mayar ma da shi. Misali, in Hausa ne sai ka sa Hausa nan kake so a mayar da shi, idan Turanci ne ka sa Turanci nan kake so a mayar da shi, nan kuma sai ka sa sunan yaren da aka yo ma saƙo da shi. Kaga nan da na sa Faransanci ina so a mayar min da shi English, kaga gashi nan an mayar min shi da English, can sama ya koma how are you. Nan da a ce na mai sanan English, na mai sanan French, sai na zo na rubuta how are you a nan ƙasa, to za a mayar min da shi comment ça va kenan, idan na faɗa daidai, tunda ba Faransanci nake ji ba. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba, inda za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na fasaha a wannan channel tamu ɗin mai albarka. Abinda muke so kawai ku danna mana alamar like ga wannan bidiyo, ku yi comment, sa'annan ku danna mana alamar subscribe, kuma ku yi share ga abokaninku domin su amfana, kowa ya amfana da wannan damar. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi magana akan wani abu mai muhimmanci, abin da ya shafi wannan G keyboard ɗin, wanda yake na da matuƙar amfani a wayoyinmu. Ga sunan abubuwa da dama. Mun gode da kallon bidiyon mu.